الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا إن شاء الله تعالى وأن اللتاف بالبركة سنن النسائي رحمه الله. يلا زعما تاشي لقى درسي لدري دترى daga cikin jerin darussa a wannan littafi za mu tashi daga hadisi na 511 mujalladin farko shafi na 250 daidai muna cikin kitabul mawaqit babu at-tashdid fi ta'khir al-'asr babin da zai karantar da mu akan tsananta bayani da kausasa harshe dangane da jinkirtar da sallan al-'asr babu at-tashdid fi ta'khir al-'asr. To a baya mun karanta cewa salatul asr tana da lokacin gaggawa farko kuma tana da lokaci at-ta'khir na karshe ko to anan at-ta'khir da yake nufi anan shine dab da magriba mutum baya sallah sai karfe 6:20 ko 6:15 kaga wannan ta'khir ne sosai wannan kuma ta'khir ne na rashin imani kuma duk mutumin da yake wasa da sallah yana wargi da sallah alaman cewa bashi da imani ko kuma munafiki musamman sa salatul asr in kana yawan wasa da ita ka tabbatar da cewa akwai alaman munafinci tare da mutum dukkan salloli ba wasa da su hafizu ala salawati san cewa salatul wusta ko yawa yace akhbarana ali ibn hujr ibn iyas ibn muqatil ibn mushammat mushamrich ibn khalid حدثنا إسماعيل قال حدثنا العلاء أنه دخل على أنس بن مالك في داره ونق العلاء يا شيخ وجن سيدنا أنس بن مالك أشكين جنش سبب أي أنهم سيدنا أنس بن مالك جنش ينا كسر مسلاج جنس ينا كسر مسلاج وسو سنا ينجد كسر مسلاج saboda ainihin kwadayin ibada da kuma san dawwama cikin alheri da rayuwa cikin alheri da kuma samun fa'idan imani zai samu kariya zai samu garkuwa kana fita daga gidanka ga masallaci kana fita daga gidanka ga masallaci to shine Anas ibn Malik fi darihi a cikin gidansa wanda yake kusa da masallaci a bil basra a ƙasa ta al basra in kance al basra a harshen larabci ana nufin al hijaratu rikhwa duwatsu masu laushi wasu sun ce fararen duwatsu kuma farin dutse bashi da karfi kaman bakin dutse kaman yalla kala fari bashi da karfi kaman kala wanda yake da kala da bangon da yake baki duk lokacin da kala wato yafi muni to yafi karfi kuma duk lokacin da kala an fi son shi ya fi haske a ido to ya fi rauni to al basra shine al hijaratu rikhwa wato duwatsu masu laushi wani lokaci zaka ce al basratu bitta kuma zaka iya cewa al basba al basra bil fatha wani lokaci kuma zaka ce al bisratu yanzu da zaka ce al bisratu babu laifi sawa'an kace al basra aw al bisra da isbatit ta da bi fath al ba wa kasr al ba dujana fa'idan ta da al hijaratu rikhwa duwa su masu laushi to amma kuma kana da dama ka ce al basra ba tare da ta'un ba kana iya shafe ta'un gaba ko ka ce al basra ra'un shine harafin karshe ko ka ce al bisra ra'un shine karshe ba tare da ta'un ba duk ya halatta wannan gari ta basra an kira ta basra wato gari ce wanda take ba a yi ta ba sai cikin musulunci tana daga cikin almudunul islamiyya garurukan da aka yi su a cikin musulunci kafin musulunci ba san da su ba almudunul islamiyya sabanin makka sabanin madina taifa wannan tun kafin musulunci akwai su an gina ta a khilafin sayyidina umar shekara ta 17 a shekara ta 17 bayan da sayyidina umar ya ziyarci kasar falastinu ya dawo aka bude kasar falastin da shekara 1 da watanni ko shekara 2 da musulunci sai aka kafa garin albasra wato yana daga cikin ayyukan gwamnatin sayyidina umar radiyallahu anhu kuma har yanzu gwamnatoci suna yi amma ba san samun karbuwa sai kaga a gina gari da gidaje da yawa wannan estate da ake cewa ko al wahdatu sakaniya
amma kuma ba sa zama gari masu albarka da kudin haramun da ake ginawa kuma ba a gina su da manufa mai kyau sai ga an tsara komai ba masallaci a wajen an tsara asibiti da makaranta da secondary da kaza gate za a yi mai gadi kaza sai ka ga ka mutanen kirki ba sa zama a wajen sai ga mutanen kaffa kaffa wanda ba sa son kowa nafsi nafsi ne suke zama a waje kuma ɗan nafsi nafsi kuma ba za su gina al'umma ba saboda ka fi darihi hina sarafa min az-zuhr sun ziyarce shi a masallaci a gidansa lokacin da ya gama sallan az-zahr wa daruhu bi janbil masjid gidansa yana kusa da masallaci falamma dakhalna alayhi yayin da muka shiga wajensa qala asallaytum al-asr kun yi sallan al-asr ne qulna la mun ce a inna man sarafna as-sa'ata min az-zuhr yanzu ne muka gama sallan az-zahr muka zo wajenka قال فصلوا العصر يجي كجي كوي سلن العصر قال فقمنا فصلينا فلما انصرفنا سي مكا تاشي مكا يسلى ايين مكا غما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يجي ناجي النبي صلى الله عليه وسلم يلا جوا تلك صلاه المنافق صبر وانشن سلم منافقي مي ما دان وانشن رشن صلى اكن لوكاشي مسمن سلن الزهر كو سلولين غبا دايا amma wanda muke magana kan ta na shine sallan sallan menene al-asr salatul asr ko yawa to yin salla a jinkirce dab da magriba to salatul munafiq sallan munafiki dab zai bari kowace salla sai ya bari dab la karewar lokaci sai ya tashi ya caccaka ta yace jalasa yaqubu salatul asr munafiki sai ya zauna yana sa ido akan sallan al-asr yarqubu bi ma'ana yantaziru قرب اخر وقتها yana jiran karshen lokacinta yana jiran karshen lokacin sallan al-asr hatta idha kanat bayna qarnay ash-shaytan har idan rana ta kasance tsakanin kafan shaytan guda biyu idan rana za ta fada shaytan sai ya je ya tsaya da kafansa guda biyu haka yana fuskantar rana rana tana ba sai shi kuma yana haka saboda idan kafare suka yi sujada sai ya suranta akan shine suka bauta masa qama sai kaga mutum sai munafiki ya tashi fa naqara arba'an sai ya caccaka sallah hudu saboda salatul asr tana zuwa daidai lokacin gajiya sai kaga mutum fa naqara arba'an sai ya caccaka sallah so hudu la yadhkurullahu azza wa jalla fiha illa qalilan baya ambatan Allah madaukaki a cikin wannan sallah sai dan kadan kaga wannan salatul munafiq kenan ko arwayat al-imam abu daud كلمه تلك صلاه المنافق سنن ابي داود يتي تلك صلاه المنافق حدثوا النبي يتي تلك صلاه المنافق تلك صلاه المنافق تلك صلاه المنافق ثلاث مرات wannan dun malamai sun ce yayi mubalaga wajen zargin mutumin da yake jinkirtar da sallah zuwa irin wannan mummunan lokaci ba tare da uzuri ba kuma shi munafiki na hakika wato abinda zai nuna maka shi munafiki ne shine rashin himmantuwa da ibada cikin lokaci munafiki baya yin ibada cikin lokaci yasa munafiki baya qiyamul layli wani qiyamul layli jifa jifa shi ma dan hankalinsa ya tashi kan wani abu amma ba yana yin sa ne ta'abbudan ba sai wasu malamai sun ce kalmar tilkal munafiqan ala fid dun munafiki haka sallar sa take wasu malamai sun ce a'a an zo da maganar munafiki da maganar sallah ba kan lokaci ba saboda a kausa sa harshe ayi mana gargadi saboda idan mun yi haka ba mu yi daidai ba to amma tun da annabi yace salatul munafiq salatul munafiq ne wato duk mutumin da ya jinkirta salatul asr zuwa dab da magriba to wannan yayi kama da munafiki saboda munafiki yana yin sallah ne dan ya kare mutuncinsa da ruhinsa da dukiyarsa da iyalansa ba dan lada da falala ba saboda ka wajibi akan musulmi ya saba wa munafiki sai gabata baina qarnay shaytan wannan kinaya ce akan faduwan magriba faduwan rana ghurubu shams wasun ce ala haqiqatihi wato haqiqani shaytan sai zo ya tsaya ya bude kafansa guda biyu tunda mutane suna sujada inda wato wato rana take sai ya fuskanci rana tana faduwa nan ko shi kuma sai ya tsaya can kaga in kai sujada to shi kai masa sujada rana tana can kuma da asuba ma haka zai tsaya haka rana tana bayan sa da al-asr kuma yana muqabiluha yana fiskantan ta kaga in kai gabas kai sallah shi kai masa sallah saboda shaytan yana son girma sosai
yana da dabi'an da kasashe son girma to shedan yana da wannan illa musamman kuma wannan gaba da muka karanta wannan littafi tsakanin iyayenmu sai yasa wato shedanu dubo su girma shedan baya jin zaki kamar dan kadam ya mutunta shi sai yana jin dadin wannan wato qabil ash-shams akwai maganganu da malaman suka fadi amma wannan shine kusan kuma kalmar qarnai shaytan ana da bin kafo guda biyu ko janibin sa guda biyu me yasa la yadhkurullaha fiha illa qalila li'adami i'tiqadihi saboda rashin i'tiqadin sa da amfanin wannan sallah shaytan bai dauki wannan sallah tana da wani amfani ba aw li khuluwihi 'an al-ikhlas ko kuma a'a bashi da ikhlasi bashi da ainihin niyyayi saboda Allah wannan ya nuna malamai sun ce wannan hadisi yana karantar da galibin sallan ga magarin mutane a wannan zamani saboda malami Sheikh Al-Fiyubi ya ce malamai wato mutanen wannan zamani galibi wato ba sallah ta shari'a suke ba suna sallan gado ne da gaggawa sallan kauda zargi amma bai suna sallah shar'iyya ba sai ga mutum ya cece ka sallah in kuma kana so ka san haka ka je masallacin sallatan gareji kage da ake sallah ba kan lokaci ba ba kan alwala ba ba cikin jami'i ba ba cikin mutunci ba sai kage yadda ake saran ibada da sallah abun ba kadan kuma kowa ya zo sallah yadda ya ga dama ya tafi wanda ya zo ya wuce gaban wannan wannan yayi wannan wannan yayi wannan mutum ya rasha ta ba ya wurgar da mun da ya rage shiga masallaci ibada sallah sai mutane suka fu bayan shi su bi shi mai shayi sai ya gama hidima sai ya zo ya yi sallah Allahu akbar Allahu akbar sai ya gama komai dab da magriba sai kaga duk wannan yana faruwa Allah ci yayi bala yace akhbarana ishaq ibn ibrahim haddathana sufyan an az-zuhri an salim an abeehi an rasulillah sallallahu alayhi wa sallam qala alladhi tafutuhu salatu al-'asr fa ka'annama wutira ahlihi wa mala yace mutumin da sallan al-asr tana kubuce masa baya yin ta akan lokaci to wannan mutum kaman mutumin da ya samu naqasu wajen iyalansa da dukiyarsa me ma'anan wannan malamai sun ce kalman wutira ahla ay naqasa huwa ahlan wa mala shine da kansa ya naqasa iyalansa kuma ya naqasa dukiyarsa naqasa huwa ahlihi wa mala wa salabahu kuma ya rabu da su ya naisanta su daga jikinsa fa baqiya witran sai ya rabu shi kadai alwitr dama ba wannan bane yace fardan fa baqiya fardan sai ya rage shi kadai bila ahlin wala mal ba dukiya ba iyali tare da shi kamar yadda Allah yace walan yatirakum a'malakum ay walan yanqusakum a'malakum Allah ba zai naqasa ayyukanku ba ay salaba ahlihi wa malihi wato suliba ahlihi wa malihi an raba shi da dukiyarsa da iyalansa fa baqiya witran ya rage shi kadai la ahla lahu wala mal wasu kuma sun ce yayi hasaran iyalansa wato kaman mutumin da an daibe masa iyali da komai an raba shi da su to kaman haka ne saboda kai ce ladi tafutu salatu al-asr amma tafutu salatu al-asr da wani dalili idan an samu ganganci amma wanda salatu al-asr ta kubuce masa da uzinin rashin lafiya ko yana cikin halin tafiya da rashin aminci ko dai wani dalili mai karfi wannan dalili wajen Allah ya cika hujja to wannan ba shi ake nufi yace akhbarana qutaybatu an malik an nafi' an ibn umar radiyallahu anhuma anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yace alladhi tafutuhu salatu al-asr mutuban da sallan al-asr ta kubuce masa da dalilin da ba dalili ba fa kana ma wutira ahlihi wa malihi wannan kaman mutuman da ya rasa iyalansa da dukiyarsa ko kuma shi karan kansa ya rabu da su yayi hanyar rabuwa da su ya naqasa kansa kenan shine fa kana ma wutira ahlihi wa malihi Allah ya yi babu akhir waqti al-asr babin da zai karantar da mu karshen sallan al-asr karshen lokacin sallan al-asr salatul asr akhiruha yace akhbarana yusuf ibn wadih qala hadathana qudamatu yani ibn shihab an burdin an ata ibn abi rabah an jabir ibn abdullah anna jibril ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam
ملائكة جبريل يازو وجن النبي صلى الله عليه وسلم يعلمه مواقيت الصلاة يلا كرنت الدشي لو كتن صلى مواقيت من كرنت أبايكو يوى يلا كرنت الدشي لو كتن صلى. فتقدم جبريل ورسول الله صلى الله عليه وسلم خلفه سي ملائكة جبريل يا قبا تشيسو يا لي من تشيسو النبي صلى الله عليه وسلم ينا باينسا باقبنسا بينا باينسا والناس خلف رسول الله متانيكم سنة أينهم باين النبي صلى الله عليه وسلم دقنني وسمع لميسن كبهجة تشيوا أشيكي أنن واتومتومن دا يكي ينفر الله ينا إيا كويد أينهم ينا إيا بين مينافلة sun ka bahujja da wannan hadisi kuma wannan ba hujja bane malamai wasu malamai sun ce wannan ba hujja bane duk da cewa matsala tana da wasu dalilai daban ta tabbata da wasu dalilai daban amma wannan ba daga cikin hujjan da ake kafawa sun ce mala'ika jibril yana nafila annabi yana farilla mutane ma suna farilla saboda haka kenan al muftarit yana iya ta'assi da menene al mutalaffi to amma wannan hadisi ba hujja ne ga wannan fahimta ba duk da cewa ta tabbata da wasu hujjoji daban والناس خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى الظهر حين زالت الشمس سيسك يسلن الظهر النبي ده ملائكه جبريل ده سوران متانن ده سكي باين النبي سيسك يسلن الظهر باين ده رانا تا كاو دغ سكيا wannan me yake nufi kenan awwal alwaqt wa atahu hina kana adh-dhill mithla shakhsihi kenan mithlahu ya sake zuwa masa waye zo ma wani lokacin da inwan kowa daidai tsawon sa wannan me yake nan akhirul babba salatul asr bane ci ayi da Allah salatu zuhr ne wancan zawad inda zawad awwaluha wa inwan mutun ya zama irin safi kuma menene akhiru yace fa sana'a kama sana'a sai yayi kamar yadda yayi a karan farko inda zawad fataqaddama jibrilu ورسول الله صلى الله عليه وسلم خلفه ملائكة جبريل يا قبات النبي صلى الله عليه وسلم ينا باينسا والناس خلف رسول الله متانسون باين النبي صلى الله عليه وسلم فصلى العصر يسلن العصر او كاغا ونا شيني فركون سلن العصر كو اخر وقت الظهر شيني اول وقت العصر ثم اتاه حين وجبت الشمس سيزو مسا لوكتن درانا وجبت شيني غربت لوكتن درانا تفاتا فتقدم جبريل ورسول الله صلى الله عليه وسلم خلفه والناس خلف رسول الله فصلى المغرب سيسلم مغربا ثم أتاه حين غاب الشفق وأن صلى المغرب أو نلوكتي ثم أتاه حين غاب الشفق فتقدم جبريل ورسول الله صلى الله عليه وسلم خلفه والناس خلف رسول الله فصلى العشاء كان أول وقت الشاشين عند غياب الشفق أو ثم أتاه حين شق الفجر يا زو مسلوك تندع الفجر يا ساقي الفجر يا كيتو يا فتو فتقدم جبريل ورسول الله صلى الله عليه وسلم خلفه والناس خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم متى يكون سنة بايق النبي فصلى الغدا أنا أجل سلق الفجر منين الغدا صلاة الصبح صلاة الفجر وأن الرانا فرقو كينا صلوا لي قدابير الرانا فرقو ثم أتاه اليوم الثاني يازو مسيني نبيو حين كان ظل الرجل مثل شخصه لو كتند إن ومتون دي دي صون غنغنجي كنسا فصنع مثل ما صنع بالأمس سيي كما يجي فصلى الظهر ميك ينمونا آخر الوقت كو يوم ثم أتاه حين كان ظل الرجل مثل شخصيه سيساكي زوا مسيني دي لو كتند إن ومتون كتن كتن غنغنجي كنسا سوبيو ونكو ميك ينم فصنع كما صنع بالأمس فصلى العصر ثم أتاه حين وجبت الشمس بما أن وجبت الشمس غربت فصنع كما صنع بالأمس فصلى المغرب كاغا وانا ميكينا ها وانا ميكينا في أول الوقت هو المغرب باتر لوكي شبو باتر يو آخر الوقت ايتي فنمنا سيمني بچي ثم قمنا منتاشي sai muga har yanzu annabi bai salla ba sun banin da sun sake yin bacci sun makumna sai muka tashi idan bacci ba mai karfi ba ba za ka sake gudana ba idan kuma bacci yana da karfi har ma baka san me yake gudana ba to wannan daban kuma fatahu sai yazo masa fa sana'a kama sana'a bil amsi sai yayi kamar yadda yayi jiya fa sallal isha ya sallan isha
ثم أتاه حين امتد الفجر يا زو مثلا لو كنت الفجر امتد يا ميكي كود الفجر يا فتو يا بوت يا سوسي يا فاتي سوسي دغا غبس حسكي يا فادو يي سما يي قسا يي داما دا هغو واصبح اكا واي غري والنجوم باديه تورari ما ابينه سكي saboda karfin haske ana ganin su a zahir mushtabika wato suna daiwa kuma suna cushe da juna zahira wato mushtabika kathiratun mundammatun mundammun ba'daha ila ba'd ga su suna daiwa kuma sashi yana kusan sashi sun cushe gaba da sun yawa fa sana'a kama sana'a bil amsi sai yayi kamar da yaji fa salla al ghada me ba na fa salla al ghada ثم قال يا جماعه بين هذين الصلاتين وقت سكانن ودندن صلولي غدا بيو اكوي لوكشي تو اذا مكا لورا wannan hadisi na wadih idan kance za ai dogon sharhi ma zai tafiyar da fahimtar mutum ga mana da ka wannan hadisi yayi sharhin kansa da kansa kamar yadda ake cewa sharhuhu fi lafzihi lafazin sa shine sharhin sa wadih sosai amma akwai nukta guda ɗaya da dan ƙarin bayani akan ta جملة ما بين هاتين الصلاتين وقت كلمة هاتين ميتشي إشارة هاتاني هاتين إن كانت هاتاني مرفوع مثنى مرفوع إن كانت هاتين كما مثنى إما مكسور وإما منصوب كو تو هاتين كاغبابو باتي ها ما بين الهاتين باكا ألف دلام بانت هاتين كو سبب إشارة كو هاتان خصمان اختصموا في ربهم قالوا ان هذين لساحران وقالوا ان هذان لساحره هذان ساحران تظاهرا وان بكل كافرون تو اما الصلاتين كما تزم معرفه ما حكمه هكا هكا بندا ما كسني مثالي ذاك جاء الرجل الكريم متم مي كرمشي اما اذا كتا الرجل كريم in kace ar-rajulul karim da ban yake in kace ar-rajulul karimun da ban yake in kace ar-rajulul karimu sifa da aban sifantawa as-sifatu wal mawsuf ar-rajulul karim mutum mai karamci ka sifanta mutum da mai karamci amma idan kace ar-rajulul karimun kuma kana bada labari sai wannan mutum mai karamci ne kana bada labari ka san wane eh mai karamci kaga akwai bambanci hada rajulun karimun وهذا الرجل كريم وهذا الرجل كريم اغابو واضح هيكو تو اما انا ميزو هكا با ها هاتين ما بين هاتين الصلاتين انزو ده الف واللام تو wannan shine kalman الصلاتين واتو نعت الاسم الاشاره اسم الاشاره هاتين شيني اينهن المنعوت شيني اينن ابن صفنتاوا شين الموصوف ابن دا اكي سو اصفنتاش شي كما الصلاتين انن يدا ده متساي غدا نفرقو ينا ايه زما بدل اندا با ازو ده اينن هاتين با زا ازو ده صلاتين كو زي بكلتش ما بين الصلاتين وقت با سي انزو ده هاتين با kaga ya zama badal me ba dan badal kalman da take wakiltan wata kalma idan bata so ba misali kaman qala allahu tabaaraka wa ta'ala zaka iya jefar da allahu zaka iya jefar da tabaaraka sai kace qala ta'ala ta'ala ta tsaya madadin su ko kuma kace qala subhanahu ko kace qala tabaaraka kaga duk zaka zo badal kenan wadihi ko kuma tana zo atfu bayan me wannan katu bayan hataini menene me kake nufi sai kace as-salataini kaga ka bayyana mana abin da kai isharar gare shi na cewa as-salataini ka bayyana mana bayani mun fahimta aiko yawa ko ya zama na'at ko ya zama badal ko ya zama atfu bayan idan kaga irin wannan siga ko ina bata wuce wannan guda uku ko badal ko atfu bayan ko kuma menene na'at talasa guda har ma sha'irin da ce ku rike wannan kaida za ta barore muku wannan idan muka samu wani wuri zan tambaye ku ko za ku bada haske akai sha'ir yana cewa mu'arrafun ba'da isharatin bi al
يعرب نعتا أو بيانا أو بدل، معرف بعد إشارة بأل، يعرب نعتا أو بيانا أو بدل، معرف بعد إشارة بأل، يعرب نعتا أو بيانا أو بدل. ينا شو معرف منين معرف سونا ليزود ألف دلام كمان الصلاتين أكوي معرفة كبابو منا دا نكرة منا دا معرفة إن كانت نكرة منين إن نتي رجل الرجل ونين نكرة جكي رجل تو ونا ميزو نشي تند الصلاتين معرفة سبب بيا زم معرفة لوجود الألف واللام كوم يوا تو إذا معرفة تازو bayan sunan da yake ana ishara da shi kaga hataini ismu ishara hal ta'rifu hataini almar'ataini shin ka san wadannan mata guda biyu wadannan shin ka san wadannan kaga ana ishara ko aw hal ta'rifu hadaini arrajulaini kaga ishara ne ko da haza da hataini duk wannan ismu ishara haka za bidali mufradin muzakkarin ashir تيتا على الأنثى اقتصر إذا ما تذاك تيتا تي تل مرأة ونما تا تل مرأة تا بسيكا وهلك تي كوتا تيتا على الأنثى اقتصر شيكم أنا مدي بذال مفرد ذا بذال مفرد مذكر أشر كلمة ذا ذاك إشارة زوج مفرد مذكر نمدي كي مس إشارة هكا كلمة أولائي اللائي كذا أولائي واللائي كذا أولائي واللائي التي قد ذكر إلى آخره كذا من هذا أولائي من هذا هؤلاء دقوا أن أسماء منين إشارة أسماء إشارة واضح؟ تو يجي إذن كازو دا سونا مي ألف دلام وانديك معرفة باين اسم الإشارة مفهمتكو؟ معرف بعد إشارة sunan da ya zama ma'rifa bayan isharatin bi al amma ma'rifa ita ma kashi bakwai to amma nan kana nufin al ma'rifa bi al ma'rifa wanda an yi ta da menene harafin al sai ta zo bayan ismul ishara to yu'rabu za a yi masa irabi kala ko da ya zama na'at me ma'anan na'at sifa aw bayanan ko ya zama bayan hataini me kake nufi da hataini wa kake masa ishara sai ka ce as-salatayn kaga ya zama mai ya zama bayana ka bayyana abin da kake ishara zuwa gare shi abu badal ko kuma ya zama badal kana iya ka shafi hataini sai ka ce as-salatayn kawai ma baina as-salatayn salatu az-zuhr fi awwal waqtiha wa az-zuhr fi akhir waqtiha waqt akwai lokacin sallah kowanne lokaci zaka yin sallah tsakanin lokacin farko da lokaci na karshe zaka yi sallah kowanne lokaci mun fahimci wannan ko to wannan hadisi wato sharhu fi lafzi mala yace باب من أدرك ركعتين من العصر باب الذي ذكرن تدم وكم متمن يا رزقي ركع غدابيو نا العصر اذا كان رزقي ركع غدابيو نا العصر لوكين العصر يا يا تفي كانا ده صلاه و باكا ده صلاه كوبا ده امسا مثالي سورا منتي بيو لوكين العصر يا تفي كاي صلاه ركع بيو سي لوكين يا تفي غبا دايا كاي شيغا لوكين وتا صلاه كمان مغربا العصر يناي asarin yayi ko bai yi ba to wannan shine maganar jumhur ba shine maganar da zamu rinjayar da shi a karatu amma Imam Abu Hanifa sun ce ba sallah la salata la kuma yana da cewa lokaci ku ba da irin wannan fatawa sai duk mutumin da ya salla ba kan lokaci ba la salata la kawai ka sai bar mutane haka duk da cewa Najeriya ba ma daga cikin masu wasa da sallah mu da muke sallah duk da cewa cikin makon da ba sa sallah suna nan da yawa so duk inda talauci yayi katutu zai ka ba a yin sallah matalauci ya tare anan arewa ne ya gini ya tare arewa tun shekara 8 da suka wuce duk ya koma nan da zama to babu man adraka rakataini min al-asr yace akhbarana muhammad ibn abd al-a'la haddathana mu'tamir qala sami'tu ma'mar an ibn tawus an abihi an ibn abbas عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ادرك ركعتين من صلاه العصر ولا يدرك ركعه غدا بي daga sallan al-asr قبل ان تغرب الشمس tun gabanin rana ta fada ko aw rak'atan ko kuma rak'a guda min salatu as-subh ma'ana ka samu rabin al-asr da kuma rabin asbah
قبل أن تطلع الشمس قبان الرانا تفتو فقد أدرك وأن يارس كسل قبالها وأن يارس كسل قبالها وأن الصحيح بلفظ ركعة يا تبت ركعة قدا باوي ركعتين با عند شوى كلمة ما تدرك ركعتين تازو تكون وأن كديسكو أما يا تبت زام كرنت أبا يا تبت دسونا منيني ركعة باركعتين وهو المحفوظ للطرق التالية وأن شين الباني يشي والنجر بتونا البانيين رحمه الله تعالى يجي وانا شين ابن دا اكتشيا يشي دم وانا نهانيون ينده زاسوزو الطرق التالي شين هديسان ده زاسو بيوبايا وانا سكيل علاقة ده وانا هديس يجي اخبرنا محمد بن عبد العالى قال حدثنا معتمر قال سمعت معمرا عن الزهري عن ابي سلمة عن ابي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يجي من ادرك ركعة من صلاة العصر ولا يرزك كاغني ركعة كو يعني يا تبت دمي بركع بركعتين يوا وانا يلكي صلى غلاله كتين صلى العصر قبل ان تغيب الشمس كاغا تغيب الشمس وكما زاغت الشمس وجبت الشمس دغمه انا نفي ميكنا او ادرك ركعه من الفجر كو يا رزكي ركعه دغ عين صلى الفجر قبل طلوع الشمس غبانا فترانا فقد ادرك مي بعد فقد ادرك فقد ادرك الصلاه يا رزكي صلى ستاي amma Allah ya sa kuma ba haka haka rayuwarsa take ba kuma ya zama da dalili ba da rashin dalili ba mun fahimta ai ko bari mun gama sai mu karanta maganan magabata game da wannan yace akhbarana Amr ibn Mansur haddathana al-Fadl ibn Dukay wannan malami na Imam al-Bukhari Fadl ibn Dukay akwai ilimi mai tarin yawa sosai ba kadan ba babban limami ne na ilimi قال حدثنا عن يحيى شيبان عن يحيى عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أدرك أحدكم أول سجدة من صلاة العصر كأني أبو ما أنا تسامن صوتي إذن ينكو يا رزك فرقون سجدة كوي باوي ركعة بابا وسمع لما يكون سنجة سجدة أنا نفر ركعة كاملة وسكما سنجة سجدة لكو كسني كوما مينيني ما دودي سوتيني واتو واندي رزك سجدة فرقو daga sallan kalasar qabla an taghruba ash-shams kaga cikin lokaci kenan ko falyutimma salatu ya cika sallansa tayi kuma za a rubuta yayi ta cikin lokaci in fa da uzri na shari'a wa idha adraka awwala sajdatin min salati as-subh idan kuma ya daski farkon sujada daga sallan asuba qabla an tatlu'a ash-shams gabanin rana ta fito falyutimma salatahu wanda shi ma ya cika sallansa wannan me yake nan takhfifu min rabbikum wa rahmah يجي أخبرنا قتيبة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن البسر ابن السعيد عن الأعرج وعن الأعرج يحدثون وإن قباء دينسو سنة رواية قواة عن أبي هريرة سنة كربان كديسي لك سيدنا أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أدرك ركعة من صلاة الصبح وان لا يرزك ركعة قدارك سلا أصباح قبل أن تطلع الشمس قبان الرانا تفتو فقد أدرك الصبح ومن أدرك ركعة من العصر قبل أن تغرب الشمس فقد أدرك العصر واضح يكو تو قارن بياني شيني ما لم يسنا تيوا لقد تكون فوائد نوانا كديسي وانا كديسي دا لقد تكون فوائد ناسو شيني أينهن سيغن بعد حديثي لقد تكون قبل لأكي كرا صيغ الأداء أكو يكلمك الإخبار حدثنا أخبرنا الإخبار حدثنا أخبرنا والتحديث حدثنا والعنعنة عن فلان عن فلان عن فلان ودن نقباء ديسو سيقو جينينا اتصالي أكنزن شيء وفي رنجاي وتودن نقباء ديسو سيقو من سيقو الاتصالي على القول الراجح زن شيء وفي كرفي دنك أنت أخبرنا كوانت حدثنا كوانت عن فلان عن فلان akwai sabani guda biyu wasu malamai sun ce ba sai wogi na ittisali ba hadisi bai sha ba sun ce hadisi ya sha zance mafi karfi hadisi ya sha saboda suna da menene siyagu al ittisal ala al qawl al rajih haka dun mutumin da ya riski kalman faqad adraka yana da fi ya riski salat al asr wa salat al asr fi awwal wa fi waqtiha tunda kai rabi cikin lokaci kai rabi ba cikin lokaci ba sallan ka tayi anan kuma wasu malamai sun ce babu bambanci tsakanin mutumin da yake ma'zur da wanda ba ma'zur ba duk wanda ya samu wani sashin sallah a cikin lokacin ta to shikenan ya wakilci
wato wannan yayi kenan ya wakilci sauran lokacin da bai samu ya gabatar da sallah cikon sallah a ciki ba wannan shine mazhaba ta jumhurin malamai al jumhur haka suka tafi banda imam abu hanifa wanda yace bi batlanis salat duk wanda yayi samu raka'an farko ko raka'a ta biyu kuma da yazo ko kuma wani sujjada kuma sauran sallah bai samu cikin lokacin ta ba to wannan Allah sallallahu alaihi wasallam inji imam abu hanifa sawa'an yace musamman sallar asuba ala salatu me dalili ba bayani wasu malamai wannan sallah sun ce qada'an ramako ne ba sallah cikin lokaci ba tunda baka yi ta akan lokaci ba ta zama ramako saboda haka abun ya zama qada'an amma jumhurin malamai sun ce a wannan waqa'a ada'an ya zama ada'an ba qada'an ba sai kuma mutumin da yana da uzuri misali kaman mai bacci sai ya falka a ƙarshen sallah bai haila ta yi tsarki a ƙarshen lokaci kai haka yaro ya balaga dab da magriba kafiri ya musulunta dab da magriba kuma akwai dan lokaci wanda zai kai raka'a guda to ya wannan sallah ta wajaba kansa misali yaro ya balaga 6 da minti 20 magriba ta yi ko ba ta yi ba ta fada ya kuna shakka nan da wannan kai a rana ta fada ba ta fada ba ko to yaron da ya balaga 6 da minti 20 bai haila da tayi tsarki 6 da minti 20 bai bacci ya falka 6 da 20 sawa'an bacci na hutu ko na ciwo to wannan sallah tilas ne su rama ko da bai samu yayi ta cikin lokaci ba sai bayan magriba bayan isha'i to wannan sallah ta hau kansa saboda me nesa saboda uzurin sa hanzarin sa ya yanke a cikin lokacin sallah saboda haka ta hau kansa wato ko wannan kuma yana karantar da mu saukin addinin musulunci saboda addini ya fadada mana lokaci saboda muna da rauni da yawa kuma wannan lokaci da aka fadada mana wajibi ne mu tashi mu yi wani abu a ciki wannan rahama ce ka kauda uzuri ka zo ka yi ibada kun fahimta ko to Allah ya sa mu dace ماذا يتي أخبرنا أبو داود قال حدثنا سعيد بن عامر قال حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم عن نصر بن عبد الرحمن عن جده معاذ أنه طاف مع معاذ بن عفراء سنجي توافي توافي إذن كانت توافي كيو يكعبه فلم يصلي بسام داما يسلم كذا كلمة يصليني سيأك شافي ألف أك شافي ياء سبر مي سبر علامة للجزم فقلت الا تصلي بذاك يسلم فقال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم يأتي لا صلاه بعد العصر حتى تغيب الشمس با اصلى باين العصر سيرانا تفادا وانا صلى كينن نافله انا كما فرلا اكي نفي ولا بعد الصبح با يصلى باين الصبح حتى تطلع الشمس ولا نافله ني اما با فرلا با ذاك حديثي اسنادن سينا دروني دد ما نسى ينا تشو اذا مكا دوكي شي كان لا صلاه انا نفي النافله amma sallar ramako ko sallar da take da hujja mai karfi wanda zaka iya yin ta ba'da al-asr misali kaman tahiyatul masjid zaka yi ba'da al-asr bayan wanka shi da Sheikh Al-Albani yana cewa as-salawatul lat zawatul asbab sallolin da suke da sababi ko kai wankan janaba ko kai alwala misali zaka yi mai zaka yi nafila rakabi ana binka bashin sallah zaka yi mai zaka iya yi ko kuma akwai salloli da dama ana binka zaka iya amma abinda ba a so shine ba zaka yi tanafful musamman nafila mutlaqan ba wannan shine al-manhiyu anhu wadi haiko mala yace babu awwal waqti al-maghrib babin da zai karantar da mu farkon lokacin sallar magriba duk wannan fa wato yana nuna mana fa duk wannan mu ba Allah haƙin sa fa duk wannan mu yi sulhu da Allah kuma duk wannan Allah da ya ba mu numfashi ya ba mu lafiya ya ba mu abubuwa mu dan gode ko da dan kadan ne ko da fa muna yin daidai fa ba wai mun yi abin da ya kamata bane saboda idan mun yi daidai kuma muna da inda ba daidai ba kuma da yawa saboda haka kar mu wasa da sha'anin ibada yace akhbarana Amr ibn Hisham qala hadathana Makhlat ibn Yazid an Sufyan al-Thawri an Alqama ibn Marsad an Sulaiman ibn Buraydah an abihi qala jaa rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wannan rajulun ba san sunan shi ba malamai a sharhi suna cewa lam yusamma ba san sunan shi ba kuma wannan baya cutarwa tunda sahabi ne
to amma inda ba sahabi bane nan ne matsalan take zai iya raunan hadisi yace fa sa'alahu an waqti salati wani yazo musamman ya tambayi annabi game da sha'anin sallah yanzu wa yake yin wannan sai yan kadan kowa yana gani ya iya sallah sai ya cecceka sallah ya bata sallah ya lalata al'amura amma shi ma duk ya iya sallah mutum yana sallah yana waiwaye waiwaye mutum yana sallah ya kalli inda ya ga dama yayi abin da ya ga dama cikin sallah mutum yana sallah ya dan da safin kudi ya sa hannu sai kaji kwat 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 ana da safi ha kaga abubuwan ba sau wani ma yana rubuta message ma cikin sallah saboda sha'anin gaggawa ne in ba Allah ghafurur rahim ba duk a shafe mu ba abin da ya faruwa Turkiyyar nan ba za mu ji tsoro ba nan Allah ha mutanen nan barnan da suka yi ba liwadi fa ana fa liwadi fa can mu ma na yi nan Kaduna nan kuna labari kuwa headquarter liwadi a Najeriya Kaduna kuna labari headquarter liwadi kenan wato dukkan sabuban da aka yi musu girgizan kasa muna da su wallahi ba dan addu'o'i da sallah da su ke ba kon marayu da su abuba da muke ba wanda ɗan kadan daga cikin mu suna yi saboda Allah ba ba sa kasuwanci da addini ba wannan shine tausayin da Allah ya yi mana amma muna da masifu da yawa mutanen suna liwadi fasadi shangiya karuwanci kashe mutane turkawa suna kashe akrat fiye da shekara 100 tun zamanin sarauta suna kashe su abubuwa suka hadu yanzu kuma turawa sun ce musu suna so su yi liwadi ku sa hannu ku rataba hannu ku yi liwadi banda wasu abubuwa na kin sunna ba sa son sunna ba su sai yan kadan daga cikin su sai ka ga mutum saba lalle ba sunna ba komai ba sa barin qur'ani da sunna bane ya shiga jinin su da ruhin su ce wai mazhaban Abu Hanifa aqida Maturidiyya ashariya kaza kaza an-Nursi wani kaza dai shirme su fita waje su kashe kudi a fatalla kullan duk abun ba aqida ta alusun da sai yan kadan daga cikin su shi yasa state goma yanzu haka adadi da aka nuna 35 but wanda suka mutu banda wanda suka jikkata da suka kakkare sai ga fitar da mutun sai ka ganshi ba komai alamar addini tare da shi kayan turawa a dame ba wani magana sun da sai ga fuska a bushe ba komai to mu ma mutu ba idan masifa ta faru da wasu to mu ma mutu ba ba wayan bare sai abu ya zo kusa da mu ba kwanaki da an yi dan wani abu kadan nyanya ne ko ina ne ma ko mararraba ne ko an dan girgiza kadan ko me kenan bai ba to kun ji dadin sa ne kun ji dadi to ai wannan kaman sanar ba idan muna muhadara muna cewa wuri kaza muna kafin committee sai abin da ya dace ba kafiti committee sun daga mana lokaci ba ko ba kama to wannan kaman ilani ne ai kai ka san da za a yi ne to mu yi roƙon Allah kar Allah jarrabe mu da wannan fushi ne mai karfin gaske a ce fa cikin minti daya tak ka rasa komai ba ma komai ba har jikinka ma baka tsira ba yanzu wajen wa zaka je kuma yanzu kuma ana sata kuma sai mutane su shiga su yi sata su kwashe kan sai su gudu dai sai ga wani ya cika pick up nashi kawai ya sa giya kawai ya kama hanya yanzu satan da ake kenan wanda mun zubar da jini da muke fama da shi kuna gani haka ne ba wata ukuba muna cin kudin haramun muna damfara na handama zalunci ba kaunan juna ba a son addini ga munafinci ga tsafe tsafe ga kowa duniya ke so kuma yana so ya kudi wannan sati yana so ya kudi ha ayi gaggawa a mika masa miliyoyi ya ga alert ha ba nan ne matsalolin mu sun yawa ba saboda haka kar mun bai da hankali kan alert sosai ba nan ne fitinan take Allah ci yayi yace haddathana Amr ibn Hisham kodai yake muna kan jaa rajulun ko fasalahu an as-salati an waqti as-salati kaga mutanen kirki so ana maganan kasuwanci suna maganan sallah fa qala aqim ma'ana hadain al-yawmayn ka zauna tare da mu waɗannan kwanaki guda biyu me za ku ce dangane da al-yawmayn gini ya kan karatu da muka yi a baya ha hatain as-salatayn me za ku ce ana ha
بدل ايه؟ صحيح. نعم نعت. نعم سي سي منين؟ عطف بيان. سبب دمين؟ سبب دمين وكرنت بيتي نو كرنت وكرنت بيتي نلكي مكو اي ابن زي امفاني كوسا كوسا شي ما يوني ما اول معرف كو اكرنت ام بيتي نجي تو كاغا انا معرف كو با معرف ما اليومين كو انا اشاره هذين كو يعرب نعتا او بيان او بدل in ka rike wannan baiti to ka gama da wannan matsala amfanin baiti kenan kuma baka rike ba to matsalan za ta baka wahala sai ka zo kan matsala kaman ka sani kaman baka sani kun fahimta ko yace aqim ma'ana hadain al-yawmain zai in ya ga dama idan muna son mu irabin sa badal sai mu ce aqim ma'ana al-yawmain fa amara bilal sai annabi ya umarci sayyidina bilal fa aqama 'inda al-fajr wa salla al-fajr sai iqama ya kira sallar iqama daidai alfijiri yayin sallar alfijiri sun ba amara sai ya umarce shi hina zada ta shamsa lokacin da rana ta kau fa sallar zuhr ya sallaci azhar sun ba amara hina ra'a ash-shamsa bayda'a lokacin da ya ga rana bayda'a awwal waqti menene kenan fa aqama al-asr sai aka tsaida sallar al-asr aka yi al-asr sun ba amara hina waqa'a hajibu ash-shams ya umarce shi lokacin da gefen rana ya fadi rana idan za ta fadi ba ta faduwa kwatsam haka gefe zai bace sai wani gefe ya rage ko to wannan gefen da ya rage sunan shi hajib hajib shine janib taraf tarafu shams wa ta tarafu qurs shams wannan da'ira wannan faifai na rana ana kiran sa mai qurs ana kiran sa qurs to tarafu gefen sa na dama ko na hagu ko na nan ko na nan shine zai rage a waje can sai kaga ya bace saboda haka hajib shams tarafu shams haka ne ko fa aqama al-maghrib ya tsaida sallar maghriba sai ya salla summa amara hina ghaba ash-shafaq mun saba da wannan yari ai ko fa aqama al-isha summa amara min al-ghadi mimma da min al-ghadi fa nawwara bil-fajr sai nawwara bil-fajr mimma da nawwara al-fajr ya sallaci al-fajr cikin haske kenan fi akhir al-waqt ko summa abrada biz-zuhri daga can kuma mimma nan abrada biz-zuhri ya bari lokaci yayi sanyi daga zafi فإن شدة الحر من فيح جهنم كينا يا صلاتي الظهر في أول وقتها كون في آخر الوقت صبر من صبر التبريد هو صحيح وأنعم أن يبرد وأنعم أن يبرد أطال الإبرات سيئت أويت أينهم ونن جل لوكتي ونن لوكتي سنيئت أويتاش كينا كرفي أوكد أموني أبوه kamar yanzu misali in ka dama kai sallah karfe 3 da wani yau azhar ba damu amma kai da kai karatu wanda bai karatu ba karkaci da sta masa kar yazo ya hada ka yace kai ka bar Allah ai gashi ma